da rububinki ake sabida kina bukata to fani amarya kina da 60 70 100 da subhanallah aha rangan da bakinta ta ce hiti kawai misa kafinta attention dole ka bata ita ba so da babban ta kakinta baby ki faɗa mana let over an ba starting kamar shark zoba naki ya fi uku kin tara goma taɓa nan a nan dai da kan kai subhanallahi my body low wallahi up never karki ji komai yanzu zan kunna ki in yi caji subhanallahi my body low wallahi kar gaban ki ya faɗi a wajen ki easy wallahi bani kina da rububinki ake sabida kina bukata to bani ga gwalagwalai ga manya-manyan falika mata suna tallan mazajensu na gano maza uku kuma na kyasa Rabi Zaria na ji kina wani magana a gefe na kyasa maza kam na gansu su uku wallahi kaga wa'annan mazan kwaya uku sai na bi su ba kun zo kuna rawa kuna wai ku love ko za ku ga love Fati Slow idan ta gama da mazajen ku za ku ga love sai kun ga Rabi Zaria Allah ki bari Rabi Zaria ya kike wannan magana ba sa kyautawa abun da suke amma dai bai kamata ba ki daga musu gaskiya ni fa na ga mata dan ni da ya ta ce zane ka zan yi wallahi to ba sai kin da ka ba banni kawai in zaba ke zaki ce Farida kai zaki ce Farida su aka gani ita da lalu shi ma ya goda yasa aure bace matan aure za su ya kawo Assalamu alaikum rahmatullah. Ni ce Fatsun Magaji. To alhamdulillah yau ina so in yi tsokaci ne da kakkausar murya musamman ga wadda suke da abin da ake ce musu bloggers, wato wanda suke da shafi da suna da mabiya da yawa. Don Allah don Annabi, na sani mafi yawanci abin da muke kokarin yi shine wajen faɗakarwa, wajen sasantawa tsakanin zamantakewa, harkar rayuwa da sauransu. Amma don Allah don Annabi duk abin da zamu yi mu yi kokari mu duba harkar ya yake a addinance, ya yake al'adance. Abin da yasa na ɗauko wannan magana saboda wannan faifai na bidiyo ko in ce bidiyoyi da aka ta yadawa na matan aure da suke rawa da mazajen su. Tabbas an yi shi ne saboda wato kawai don a yi abin da ake kira catching fun, wato nishadi, amma sai dai kuma abin ya wuce haka, tunda dai abu ne na farko, abu ne da aka yi shi a ɓoye ko kuma in ce a cikin gida wanda ya kamata a ce ya zama private, sai kuma aka fitar da shi a kafa inda duniya gaba ɗaya za su gani. To nan ne inda sharrin yake, nan ne inda illan yake. Kada mu manta, ido da baki wannan guba ne jama'a. Haka kawai ba abin da kai wa mutum ma ya ka kare da shi, balantana yau ka fito ka nuna masa me ake kira irin wato alheri da ke tare da kai. Misali duk videos da muka gani zamu ga mata ne alhamdulillah barakallah masha Allah suna nan a koshe, suna cikin yanayi ne na nishadi, gida mai kyau da sauransu. Mata nawa suke cikin wannan hali? Yau kin yi wannan video kin yada a social media a sunan catching fun. Wacce ba ta da irin wannan, wani irin kalami kike so kiga ta faɗa? Kuma sanin mu ne cewa an yi magana akan yadda baki yake da guba, ido na da guba. Saboda haka ni dai zan yi kira ga masu irin wa'annan wato abinda ake kira bloggers, abinda ake kira wanda suke da kafa ko ba bloggers wanda suke da followers da yawa, suke kawo irin wa'annan nishadi. Don Allah don Annabi mu duba mu gani shin yana da nasaba a al'adance, yana da nasaba a cikin addini. Sannan magana na biyu, mabiya mu ma muna da matsala. Duk abin da muka gani za mu yi following, duk abin da muka gani za mu yi like, duk abin da muka gani za mu yi sharing. Ba ma zama mu yi tunanin shin wannan abin ya yake, zai taimaka min ko ba zai taimaka min ba. Kun gani? Saboda haka dukkaninmu sai mun gyara, amma ya kamata mu sani a matsayinmu na mata, mu karan kanmu makarantu ne, mu ƴaƴanmu makarantu ne, mu jikokinmu makarantu ne, mu al'umma. Ba zai yiwu a ganki babba da ke kina da lullubinki da mutuncinki da kimanki, kina yin abin da kin san za a je shi a tarihi, ma'ana ki yi bidiyo ki yada,
ƴaƴa su zo su gani, jikoki su zo su gani, wasu daban su gani, me kike so su gaya miki. Idan kina ganin kamar a'a wayewa ne ya kawo haka, to gaskiya akwai matsala. Inda muka samu a matsala kenan, mafi yawancin mu mukan ɗauki yahudancin nan mukan ɗauke shi a matsayin wayewa, ba tare da la'akari cewa mu ma fa muna da namu al'ada. Kada mu manta addinin musulunci ba abin da ya ɓoye mana, hatta abin da za a yi tsakanin mata da miji an tsara mana, an nuna mana da zamu. To menene abin da ba a so shine ka fitar da shi waje, ka fitar da shi. In muka duba fitarwa wajen nan ma illolinsa mafi yawanci ma mu yake shafa, bakin mutum. Yanzu wannan bidiyo da muka gani, surutan da aka yi, sharrin ya fi alherin yawa. Wane ne ma ke faɗin alheri? Mafi yawanci 'yan mata ne da su dama su suna fantasizing aure, suna gani kamar aure is a bed of roses. So da suka ga wa'annan videos they were like wow, kowa ya burge shi. Saboda haka ba naki ba, amma tsakani da Allah duk abin da zamu yi mu yi kokari mu yada alkhairi, don Allah mu yi kokari mu yada alkhairi. Yada sharrin nan ba shi bane. Na roƙe mu, musamman mu da muke da mabiya da yawa, alhamdulillahi mabiya suna bibiyar duk abin da kake. Wani ba zai ma yi magana ba amma yana karantawa, sannan kuma zai je yi reflecting, zai aikata shi tare da ya san yayi saboda abin da ya karanta ne. Mafi yawanci za mu ga abu ne ai mun karanta ne ko mun gani a fim, mu zo muna yin shi a cikin rayuwarmu. Saboda haka don Allah idan za mu yada alkhairi. Idan muna so mu yi kacin fon, mu duba wannan fon da muke magana a kai, shin yaya yake a al'adance, yaya yake a addinance. Kada mu manta akwai abubuwan da ma al'ada ga su nan amma addini ya hana. Saboda haka duk sai mu yi la'akari da wannan. Don Allah da Annabi, nakan ce turanci, wannan turancin yana yawa. Abinda nake nufi ba wai turanci spoken language ba, a'a ina nufin culture, borrowed culture, foreign culture da muke adopting. Me yasa ba za mu yi adopting din tsaftar su ba? Me yasa ba za mu yi adopting riƙon amanan su ba? Me yasa muke adopting ƙazantar su? Na sani mata suna so ne su yi catching phone, na sani ba naki ba, amma publicizing din shi shine babban matsala. Mu duba mu gani comments din da aka rika yi akan videos din nan, mafi yawanci ba alkhairi bane. To jama'a ya zami da aka ce a bakin nan guba ne, amma ce mu faɗi alheri ko mu shiru, amma ina mutane duk ba ruwansu da wannan. Duk abin da ya zo bakin su nan za su faɗi, duk abin da suka gani ya burge su nan za su yada. Kuma kada mu manta shi negativity ya fi making headlines. Yanzu yau din nan duk inda ka shiga zancen ne, tun abin da ya kama da jiya da dare, kuma cikin wani ikon Allah wannan me ake kira waya da muke rike da shi a hannu ya zama cikin ka ba da awa biyu ki posting abu a Najeriya wanda yake wani awa biyu cikin seconds, wanda yake New York, wanda yake China zai gani. Saboda haka mun yi kokari. Na sani dukan mu ba za mu kira kanmu ma'asumai ba, dole muna laifi, amma don Allah mu yi kokari mu daina bayyana sirrin mu. Don Allah mu yi kokari. Ina kira ga mata a yi haƙuri. Na sani ana so a yi catching phone, amma don Allah a san abin da